Wannan yana nuni da cewar dai masu mulki dole su shiga taitayinsu cewar dole akwai ranar bari, ko da tsiya ko da tsiya-tsiya. Don haka ya fi musu kyau, wato ko a ce Bahaushe ya ce ko da tsiya ko da arziki, to ya fi musu kyau a ce suna bari da arziki, ko dai ta hanyar zaɓe ko kuma ta hanyar wato sauka a yayin da suka lura cewar za su jefa ƙasa cikin yaƙi. To abin takaici ne cewar shugabannin siyasa su maƙale a kan mulki duk da cewa sun ga guguwa ta taso ta neman sauyi, amma su zauna a kujerar mulki a yi ta tafka asarar rayuka da dukiyoyi da ruguza ƙasa, kafin a ƙarshe dole dai mulkin nan ya kuɓuce musu. Wannan yana nuni da cewar dai masu mulki dole su shiga taitayinsu cewar dole akwai ranar bari, ko da tsiya ko da tsiya-tsiya. Don haka ya fi musu kyau, wato ko a ce Bahaushe ya ce ko da tsiya ko da arziki, to ya fi musu kyau a ce suna bari da arziki, ko dai ta hanyar zaɓe ko kuma ta hanyar wato sauka a yayin da suka lura cewar za su jefa ƙasa cikin yaƙi. A shekarar 12 ana tafka yaƙi, ana asara, ana zubar da jini, ana ruguza tarihin ƙasa da abubuwanta na ci gaba. Sannan kuma daga ƙarshe mutum dai duk shi kansa kaɗai ikewa, shi kenan kuma ya gudu ya tsallake ya bar duk waɗanda iziga suka ya jagoranta suke a bayansa aka yi ta wannan ta'adin. Ba kowa ne zai iya samun damar guduwa ba, saboda haka shi yanzu ya tafi yana zaton zai tsira, kuma magana ce ta lokaci. Gwamnatin duk da ta zauna da gindinta za ta nemi hukunta shi, sannan kuma babu mamaki ma kotun duniya wato ta buƙaci waɗansu su kawo shi lallai ko masu wane ne su zo su kawo ƙararsa a gurfanar da shi, kuma abin duk da yake gudu ya gamu da ninkin ba ninkinsa. Don haka wannan darasi ne ga shugabanni, ba kawai a Gabas ta Tsakiya ba, amma a ko'ina a duniya. Haka kuma darasi ne ga waɗanda suke wato dagewa akan ba sa son a samar da sauyi, yayin da mutane suka nuna ƙarara suna buƙatar sauyin nan. To Allah ya sa a gane.